Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Bilal Sada Sob ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Sob, first and best. Alhamdulillah, kullum ina cikin ciniki, saboda mashin dina baya kawo matsala. Ina biyan balance dina a kan lokaci. Sirrina guda ɗaya ne, shine Ipcon TriStar Lubricate. Ko nauyi, ko hanya mai wahala, ko gargada, mashin dina baya taɓa gajiya. Sirrina ɗaya ne, shine Ipcon Super Oil. Tuƙina kullum cikin kwanciyar hankali ne, babu wata damuwa, babu wata matsala. Wannan shine sirrin injina, Ipcon Super Oil 20W50. Komai nauyin kaya, komai nisan tafiya, mota ta ba ta taɓa tangarɗa a hanya. Ga sarki sadaku yawa sarki kafin lillahi. Koda kaya sun yi nauyi a mota ta ba ta taɓa tangarɗa a hanya domin ina amfani da Ipcon Ultimate HD 50. Wannan inji yana aiki ba dare ba rana, ba tsayawa, gona ta tana ƙara bunƙasa. Dalili ɗaya ne, shine Ipcon Boxer Super Oil. Ga masu adaidaita sahu, ku dinga juye da Ipcon TriStar Lubricate domin samar da mafita ga keke na ɗin. Ga ɗan acaɓa, kabu-kabu ko ɗan goyin irina, da Ipcon Super Oil muke samarwa abin hawan mu kariya daga dukkan tangarɗa. Ku yi wa ƙananan motocin ku juye da Ipcon Super Oil 20W50 domin tafiya cikin salama da aminci. Doguwar tafiya da manyan motoci, babu fargaba ko ɗar da manyan injinan janareto na gida da Ipcon Ultimate HD 50 muke ba su mamaki. Ga manoman karkara da na birni, Ipcon Boxer Super Oil shine garanti ga injinan ban ruwanku. Zahir Spices Time, wannan an yi shi ne saboda cire ƙarni. Har yanzu fa ba kai mu baƙin nan namu abinci ba. Kai, menene ke kanshi haka? Raba gardama kenan, magani a gonar yaro. Kuna nufin Zahir Spices Curry? Ƙwarai kuwa. Wow! Kun ji wani ƙamshi da nake ji mai daɗi? Tun ma ba a kawo abincin ba kenan. Oke, wai dama ban kaɗai na ji ƙanshin ba kenan. Ai wannan ƙanshin na Zahir Spices Curry ne. Zahir Spices Curry? Kwarai kuwa, bari ma a kawo abinci. A duk lokacin da ake maganar girki mai daɗi da ƙamshi mai armashi, ana magana ne akan kayan ƙamshin Zahir Spices. Kina son abincinku ya yi ƙamshi mai daɗi kuma ya yi armashi? To ki gwada Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme. Ana samun Zahir Spices Curry Powder da Zahir Thyme a duk shaguna da ke kusa da ku. Gabatar muku da Asad Sax Industry, babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci. Muna da buhunhuna kala daban-daban, kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination. Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna. Da kuma buhuna masu ɗauke da tambari da kuma masu inganci da ƙwarin gaske domin masana'antu. Asad Sax suna da Combatex mashin domin saurin aiki, kai tsaye kera muku buhu masu kalmasa irin ta buhun siminti, wato block bottom bulb. Muna iya buhuna masu ɗaukar nauyin kilogiram 25, kilogiram 50, kilogiram 70, kilogiram 80, kilogiram 100 har ma da kilogiram 250. Dukkan buhunan mu ana yin su ne da inganci tare da la'akari da yanayin abin da za a yi da su domin jure lodin kaya masu nauyi ko kuma doguwar ajiya ko ma doguwar tafiya. Muna kuma iya kera buhunhuna bisa bukatar abokan cinikinmu kamar girmansa, nauyin da zai ɗauka, ko kuma buga muku irin kira da kuma tambarin da kuke bukata musamman wanda ya saba da sauran buhunhuna. Muna iya karɓar ƙananan oda daga 'yan kasuwa na gida da kuma manyan oda daga dillalai ko ayyukan gwamnati da kuma kamfaninnika. Haka kuma duk girman oda muna kiyaye ingancin buhunanmu da kuma isar da shi akan lokaci. Asad Sax Industry muna nan a Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a kanan Daba, Najeriya. Asad Sax Industry, kamfani na gida mai gogayya a ko'ina a duniya. Wannan shirin da kuke kallo
kamfanin Bilal Sada Sob ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Sob, first and best. Na kai sati 2 a gida kafin na koma Abuja. Na koma da niyyar idan na sami irin mijin da nake so, to zan tabbatar da wasiyar Abba. Cikin ikon Allah, wani lokaci Ummul Khairi ta zo da wani yayanta kamfani na. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ku ne yau shigowa ba notice haka? Hanya ta biyo da mu. Muka ce bari mu zo mu gaishe ki. Bismillah. Bismillah. Barkanmu dai. Barka dai. Bibi, meet my brother Jamil. Yayana ne, mutane 3 ne kacal tsakanina da shi. Ke kika kashe na 3? To sauran biyun ba kusan shekarunsu kusan ɗaya ba ne? Ke dai kina nan da son girman ki baki canja ba. Jamil, kai mata gaisuwa. She lost her father just 2 weeks ago. Sorry. Ya muka ci da. To, alhamdulillah. Amin amin. Tun yaushe muka yi da ke zaki kawo wajen da sai yau kika gada. Yaushe ka taɓa cewa in kawo ka wurinta? A ranar mun ɗan jima a ofis ɗina, kuma na ƙare wa Jamil kallo. Na jima ban ga namijin da ya shiga raina lokaci guda kamar sa ba, wataƙil saboda na jima babu aure ne. Kwana 2 da zuwansu, na kira Ummul Khairi na ce mata ta zo ina son ganinta. Kika ce ɗan uwanki ne ko? Kwarai kuwa ɗan uwana ne, uwanmu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Na jima a rayuwata ban ga wani namijin da ya shiga raina kamar sa ba. Allah Bibi? Ba ki yadda ba ne? A'a, kawai dai na yi mamaki ne. Jamil ya daɗe yana yaƙan zukatan mata, so na yi mamakin yadda ya yaƙi zuciyan ki. Haba Ummul Khairi, ni ba mace ba ce? Ke mace ce fa. Ke ya kamata ki yaƙi zuciyan shi ba wai shi ya yaƙi zuciyan ki ba. Kin san wani abu kuma? Yadda kika san kamar wani haɗin baki. Tunda muka bar nan wurin ya ringa yabanki yana ta ce mun kina da kirki waye. Sai na ce masa wannan matan ba ta aure ba ce, ai ya riga da ya makara. Kamar ya ni ba matar aure ba ce. Saboda na san ra'ayinki Bibi, shi yasa na ce masa kan ma ya ɓata lokacinsa. Duk da ni bai ma ce min yana son ki ba, amma kuma yana ta yabanki. Ummul Khairi. Yes. Idan har zan ƙara wani auren, kin ga wannan yayin naki da shi zan zauna. Aiko kaman kun yi aure kun gama. Ni fa na fasaci cewa ma fa baki da niyan ƙara aure. Amma tun da Jamil kike so, ki fara shirye-shirye kawai na baki shi. Ke awa, waliyarsa. Ni a ƙanwarsa. Bibi, idan har kin amince aiko a yau zan faɗa masa. Crystal, ba za ki jira shi ya faɗa da bakinsa ba? In dai Jamil ne ba zai taɓa faɗa miki ba. Ni ban sani ba ko girman kai ne ko jijji da kai ne ba zai taɓa gaya miki ba. Tsaya ki ji Bibi. Lokaci fa ya wuce da za ki ga abu kina so kuma ba za ki faɗa ba. Idan har kina son mutum, ya kamata ki fito ki gaya mai. Saboda idan har ba ki gaya mai ba wata za ta iya zuwa ta kwace miki shi. Crystal, wallahi ina son Jamil ɗin. Bibi ki jira an sata. Daga yamma ki fara kirana da antinki. Aikin mai sauri. Da baki magana ba a dakin ganawa aikan. Ka ba ko? Allah kuwa. Ai, ni gan nake ma watakila addu'ar ce da nan shi ta janyo ki wajena. Sabida ki ranar da muka zo da Ummul Khairi na ganin ki kawai sai na yi addu'a. Na ce ya Allah. Allah ya bani wannan baiwar Allah ta zama matata. Me yasa ka ji kana so na? Na san Ummul Khairi ta faɗa miki dalilai da yawa amma bari na ƙara jaddada miki. Maimuna, ke mace ce mai natsuwa da kamun kai kuma kina son addini. Gaskiya irin kwa cikin mata ba su da yawa. Ni na daɗe ma ban ga mace mai irin kyawawan ɗabi'unki ba. To ni kin ga ta waje na gaskiya ba ki da matsala ta ko'ina. Amma ba ta faɗa maka komai a kaina ba ko? Ina da matsaloli da yawa. To, ta iya yiwa a wajenki ne matsala, amma ita a wajenta ai ba matsala.
baka da labarin cewa na yi aure har sau 4 kuma suna mutuwa, na 5 din ma ba a ma kai gayi ba ya lalace. Duk ta faɗa mini kuma duka mutuwar auren naki ba da kake bane, kawai nufi ne na Allah. Ina so next mijin da zan aura ya zama zan zauna a gidansa na har abada. Maimuna, inda har ni ne mijinki, to ni na miki alkawari da kyar ba zai ma yiwu a samu abin da zai raba mu. Amma kaki biyo maganganu na kawai ki bincike, kaki gaggawa mu. Ni dai na gama duk binciken da zan yi dukkan, kuma ni gaskiya na amince da ni. Yanzu dai bari mu je mu ci abinci a ko wani dan wurin gargajiya ko? Ina son ni native food koya. Tsananin bukatuwa da aure ne yasa na ji ina son Jamil. Bayan zaman da muka yi, na ƙara jin son sa saboda yanayin kalamai da nutsuwarsa. Jamil namiji ne a duk inda kake neman namiji. Liman ina ji a jikina. Insha Allah wannan shine auren ki na ƙarshe. Insha Allah. Kuma mama, binciken da na yi akan Jamilin nan gaskiya ba shi da matsala. Yana da kyawun ɗabi'u, yana yin ibada yadda ya kamata, sannan yana da zurfin karatu na boko da na arabic, sannan baya shaye-shaye kuma baya neman mata. To kin ga ina ganin ba shi da wata matsala insha Allah. Ya ci jaraba. To kusan za a ce ya ci ɗin kenan ko. Sai dai ban san ya kuka da iyayensa, kin dan yi bincike game da iyayensa? Ya kai ni wajen mahaifiyarsa kuma ta karɓi ni hannu bibbiyu. Sannan mahaifinsa ma ba shi da wata damuwa. Ƙanwarsa kuma ita ce babbar abokiya ta Abuja. To, alhamdulillah. Ina ganin kan kuma ya kammala insha Allah. Sai dai ina roƙon ki abu daya. Dan Allah, na san kin shiga gurabe da dama a cikin aure. Ai haƙuri. Domin a ƙare lafiya. Amma ya Abdul, kai kafi kowa sanin burina. Tun auren farko na yi shi ne in shiga in zauna har abada. Gaskiya ne. Insha Allah Maimuna, wannan auren shine na ƙarshe. Insha Allah. Ya Abdul, ni ma fa akwai wani waje da na hango. Ina son very soon za a je a duba mu. Za ka fara gini ne? Ka gane? To na gane. Ya ji dan wanki ya samu mata. Dama ce ai. Faɗa mana ina ne mu je mu shige maka gaba, kai ma ka zo ka shige daga ciki. Ka sani dai ce fa ne ka fara kenan. To amma Abdullahi tsoro nake ji. Tsoron me? Kar a ce na tsallake layi. Kai? Kuma na jira har yanzu ka ki motsi. Ni za ka da rashin mutunci? Kana na ka jira ki so kake tsallake ta kana sanaka bana. Abdullahi auren nan. To in ba baro bane ni so kake ka tura ni in kara gaba? Wato kana cikin yara da na huce anguwan nan suke ta irin an gano tuzuru ina jin kuran nan kuna faɗa da kai a ciki ko? Mama, bari zo mu wuce wannan yare ne. A'a baba, gaskiya fa Khalid yake faɗi. Mun jira mun ji shiru da kayan ƙuro kawai sai mu ji ka bari. To kusan samartakar ɗan badodo nake yi ne. Ba na so ba a so na, amma yanzu dai na riga na yanki yanzu. Zan zaɓa in darje ne. Sai in ɗauko muku ita a zo a nuna muku inganci a yi kawai za a yi. Barin zuwan je. Har tashe mu lafiya. Kwanaki kaɗan ya rage na tare a gidan Jamil. Har muka je gidan yaya Khadija. Da za mu rabu ta mana rakiya har take taya ni murna. Ni fa kin san menene? Ni fa ina ganin kaman Allah ne tashi saka miki a karo na ƙarshe. Kamar ya me kike nufi? Ke baki san abin da Ubangiji ya baki ba? Ai wannan bawan Allah da kike gani duk inda namiji ya kai, me mana ya kai. Mu dai fatan mu ya sa wannan auren ya zama na har abada. Kai Aunty Khadija. Wannan zancen fa tsakanin ƙawaye ake yi. A'a, to menene din na taya ki farin ciki? Ko na yi laifi ne? Baki ba, ina da gaskiya. To ba gwamma yake mata yabi mijinki ba? Kin san ba za ta taɓa miki sinacin ba? Amma ƙawayenki ba idan kika ji har sun fara yaban mijinki to ki ba a hankali.
Gaskiyanki ne. Yawwa. Masha Allah. Mu je a raka ki. Mu je a raka ki. Masha Allah. Mun fa gode da ziyara. Ubangiji Allah kai mu wannan ranar mu sha biki. To, da fatan dai zaka rike mana ita amana. Saboda ka san irin jarabawan da ta shiga na aure iri-iri. To muna fatan daga wannan ya zama ƙarshe insha Allah. Insha Allah daga kaina jarabawar aure ta kare. Kika bije surukan ƙarshen zamani. Ke ban san iskanci ni ba yake bane. Ai baki ganta ba ma gaban ummarta da ta saki jiki tana ta cin abinci kamar ba gobe. Ai kaɗan na ci. Amma dai kin ci ai. To, ku dai gaida gida mun gode sosai. Na gode sosai. To, a gaida gida. Yauwa. Jamil akwai fara'a kuma gashi da son mutane. Ba a taɓa yin lokacin da nake marmarin aure kamar irin auren Jamil ba. Kuma fatana na ganna a kusa da shi a matsayin matarsa. Nazifa kanta da ta ga Jamil sai da ta kuka. To, gara mu tsaya daga nan ko ki koma gida kar mijin ke ce mun ba mishi mata a waje. Rakiyan ya isa haka. A'a. Ni kan Maimuna anya kin shirya wa auren nan kuwa? Wane irin shiri? Haba Maimuna ke fa yanzu ba yarinya bace. Ya kamata ki san abin da ya kamata ki. Zan aiko miki da aika. Ki ma kamata ki dan yi haɗe-haɗenki. Ki haɗa. Ya kike ta kallon shi haka? Maimuna, idan har mace namiji take nema a wajen aure, kikan yanzu kin yi dace. Wannan ai ko laifi ya miki, saki ya yafi masa laifinsa ko dan kyawun halittar da Allah ya masa. Ke fa matar aure ce. To laifi ne, Maimuna dan na bi mijin da zaki aura? Can ne gidan su kishiyata? Matar awwal ba, ai in gaya miki ba su wanye lafiya ba. Kin ga diraman da aka sha? Wai ya dan ga miki yazo wai sai an biya sa kuɗin da ya kashe mata. Ai ko in ga miki saka masa rashin mutunci. Kin ga har da masu dukan sa fa suka biyo sa ne wallahi sai dai ya bani tausayi. Ko in je dawo ne? Ina zuwa kin ga barin je. To shikenan ki aiko min da tiket dina guda biyu ni da mijina. Ba damuwa. Guda biyu. To shikenan. An ɗaura aurena da Jamil, ba wani bikin kirki aka yi ba na tare, sannan na karɓi shawarar Nazifa, na sha haɗe-haɗe iri-iri na shirya zaman aure. Daren farko a ɗakin Jamil, dare ne mai cike da ɗoki, jina nake kamar wacce za ta yi kwanan farko a aljanna, sai dai. Wai bacci ka fara? Abin duk a gajiye nake. Ya san yau mai zirga-zirga da yawa. Jikina. Kana nufin bacci za ka yi kenan? Isa me? Sorry, wallahi na gaji. Kwanta sai da safe. Daren da nake marmari kuma na rike a matsayin daren farin ciki, a yau ya zama mafi munin dare a wajena. Ban taɓa jin takaici da tashin hankali da baƙin ciki irin na wannan daren ba. Kwana nan ina kuka. Kin san wallahi ba ma san lokacin da bacci ya dauke ni ba. Yanzu ya kamata a ce kai bacci a dare irin na jiya? Daren da aka kawo maka matarka ranar farin ciki a gurinmu? Maimuna, bacci ne ba. Shi bacci na ruwan shi. Ai gwani ne wajen sata. Ina ruwan bacci ai shi zai iya daukan ka a cikin kowane irin lokaci. Kin san ko laifi kai?
ko a gaban soja kake wallahi da bacci ya ga dama sai ya awon gaba da kai. To yanzu kana tunanin abin da ya faru jiya ba abin mamaki bane kenan. No. It's normal ai. A ba hukunta mai bacci. Akwai wajen ibada Allah yana ragawa mai bacci. So yanzu baka san akwai ibada da ta rataya kanka ba kenan. Maimuna, ki haƙuri. Yanzu, amma na miki alƙawari. Yau za mu yi hira sosai. Ko? I promise you. Muna hira. Au, nan ma ka zo ka zauna? To ba dole ba. Tunda kin kasa fahimta ta. Fahimta na nawa kuma? Na lura kawai ka auro ni ne don ka azabtar da ni. Maimuna, akan me zan azabtar da abin da nake so? Idan ba azabtarwa ba me hakan yake nufi? Ka aure ni ne don ka ajiye ni kai ta kallo na ko kuma an faɗa maka ni itace ce? Ko ɗaya ciki. To idan babu ɗaya ciki me hakan yake nufi? Ka zo ka zauna a nan, ka banna a cikin ɗaki. To ba dole ba. Nan ɗin ma ga shikin biyu ne. Wai me kake nufi ne? Ko dai baka sona ne? Maimuna, ina son ki, kuma kin fi kowa sani ina so in yi rayuwa da ke. Maimuna, I'm not a normal person. What does that mean? Baka da lafiya ne? Lafiya ta galau. Ba na jin komai ne. Da ban san, amma dan Allah ki haƙuri. Amma I promise you Maimuna, duk sanda na ji I'm ready zan baki haɗin kai. Sai lokacin da ka ji you are ready zaka bani haɗin kai? Matata ba za ta iya kashe ni ba. Kada ka yarda matarka ta ma sanadin shiga wuta. Ka yi haƙuri da ita don kai ne shugabanta. Ka yi haƙuri da ita don kai Allah ya fifita a kanta. Ka yi haƙuri da ita don ka fita ƙarfi ta kowane sashi. Ka fita hankali ta kowane sashi. Ka fita wayo ta kowane sashi. To me yasa zaki tafi? Saboda bana son zaman gidan nan. Komai na gidan nan baki nake ganin shi. Atta launin gidan nan ya canza min, bana son warin gidan nan. Wallahi Allah kuma in tafi in kwana a hanya akan titi da in kwana a cikin gidan nan. Mafi girman hukuncin da zaki min yanzu shine ki tafi ki bar ni a gidan nan. Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani. Inda kin san zafin da nake ji a cikin raina wannan kukan da kike wallahi da kin yi wanda ya fi shi. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani. Badiya! Ya sa zuciyata ta kamu da raunin da ban san yaushe za ta warke ba. Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani. Badiya! An zo muku da kofa guda biyu mai makulli guda ɗaya. Ta ya za a yi a buɗe kuma wacce za ta fara buɗewa? Badiya! Tsara labari Yakubu M. Kumo. Mashirin shirin Abdul Amat mai kwashe wanda ya bada umarni a Lugumza Sak. Allah ya daɗe da nashi tsarin. Kuma yau ya kaddara ni da ke samu da Badiya. Wannan shirin zai fara zo muku ne 12 ga watan Julai shekarar 2026 da muke ciki a YouTube channel ɗinmu na Abnur Entertainment da misalin karfe 8 na dare, sai kuma maimaicin shirin a Saira Movies misalin karfe 9 na dare. Raja'atal yawm. To me kake nufi da wannan? Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba. Haka. Ciya ne na sake dawowa. To marhabun lale me zan baka? Rufai da yogurt vanilla. Gashi. Ba ni rufai da yogurt strawberry. Ba ni rufai da yogurt banana. Ba ni rufai da yogurt coconut. Shi ma gashi an samu. Rufai da yogurt normal. Ba ni rufai da yogurt na yara. Shi ma an samu. Ba ni rufai da yogurt mara sukari. Shi ma gashi. Ba ni rufai da bread. An samu. Ba ni rufai da pizza da ice cream da shawarma. An gama shi ma gashi an samu. An samu? To baki yal'ana. To ba mu da wannan. Cewa dai sai abin da ya kawo ni. Au, duk anan ba abin da ya kawo ka akwai na musamman. Rufai da fruit pieces da rufai da thick and creamy.
shi ma akwai shi ma wannan gashi, kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Kalmiyin wannan abun mana kana ganin ya ƙare. Wallahi ban san me yasa application din ne yake min haka ba. Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app din ka daina amfani da shi. Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ga muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi. Bilal Sadaso. Bilal Sadaso? Tabbas application din Bilal Sadaso shine application din da kowane application a fadin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu. Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani. Sam baya ɗaya daga cikinsu domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sadaso shine application din da zaka yi amfani da shi cikin kankanin lokaci kuma ya biya maka bukata. Zaka saka kuɗinka ka siya data kai abin da kake so cikin kankanin lokaci. To idan datan ka ya kare kuma kana so ka sa wani datan fa. Akwai abin da ake cewa USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da kai amfani da application ɗinka ba. So menene code din? Idan ka danna *3 ko 7 *15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sadaso ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nihin mai karamin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sadaso. Wannan kamfanin sayan data ne ku ce first and best cover and best. Wannan shirin da kuka kalla kamfanin Bilal Sadaso ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sadaso first and best. Matata ba ta iya kashe ni ba. Kada ka yarda matarka ta ma sanadin shiga wuta. Ka yi haƙuri da ita don kai ne shugabanta. Ka yi haƙuri da ita don kai Allah ya fifita a kanta. Ka yi haƙuri da ita don ka fita ƙarfi ta kowane sashi. Ka fita hankali ta kowane sashi. Ka fita wayo ta kowane sashi. To me yasa zaki tafi? Saboda ba na son zaman gidan nan. Komai na gidan nan baki nake ganin shi. Atta launin gidan nan ya canza min, ba na son warin gidan nan. Wallahi Allah kuma in tafi in kwana a hanya akan titi da in kwana a cikin gidan nan. Mafi girman hukuncin da zaki min yanzu shine ki tafi ki bar ni a gidan nan. Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani. Inda kin san zafin da nake ji a cikin raina wannan kukan da kike wallahi da kin yi wanda ya fi shi. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani. Badiya ya sa zuciyata ta kamu da raunin da ban san yaushe za ta warke ba. Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani. Badiya an zo muku da kofa guda biyu mai makulli guda daya. Ta ya za a yi a bude kuma wacce za ta fara budewa? Badiya tsara labari Yakubu M Kumo, mashirin shirin Abdul Amat mai kwashe wanda ya bada umarni a Lugunzak Sak. Allah ya dade da nashi tsarin kuma yau ya kaddara
ni da ke samu da badiya. Wannan shirin zai fara zo muku ne 12 ga watan Julai shekarar 2026 da muke ciki a YouTube channel ɗinmu na Abnur Entertainment da misalin karfe 8 na dare, sai kuma maimaicin shirin a Saira Movies misalin karfe 9 na dare. Wannan shirin da za ku kalla kamfanin Bilal Sada Sob ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Sob, first and best. Ni ai ban ga alad ba. A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba? Malam, ka bi na a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To, First and best. first and best. Hello. Ranki daɗe. First and best kenan. First and best? First and best. First and best? First and best kenan. First and best? Ka buɗe wayarka idan Android ce hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Sob, sauke manhajar ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Sob. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Biya kuɗin jam ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka tawa ek ko neko, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Sob. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan, kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu, danna *347*15# domin saya nan take. Bilal Sada Sob, wannan ai kamfanin sayan data ne, mai daɗin sha'ani, ku ce first and best, haba sunan Bilal Sada Sob, in kiya. Alhamdulillah, kullum ina cikin ciniki saboda mashin dina baya kawo matsala. Ina biyan balance dina a kan lokaci. Sirrina guda ɗaya ne, shine Ipcon TriStar Lubricare. Ko nauyi, ko hanya mai wahala, ko gargada, mashin dina baya taɓa gajiya. Sirrina ɗaya ne, shine Ipcon Super Oil. Tuƙina kullum cikin kwanciyar hankali ne, babu wata damuwa, babu wata matsala. Wannan shine sirrin injina, Ipcon Super Oil 20W50. Komai nauyin kaya, komai nisan tafiya, motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya. Ga sarki sadaku sarki kafin lillahi. Koda kaya sun yi nauyi a motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya domin ina amfani da Ipcon Ultimate HD 50. Wannan inji yana aiki ba dare bara, ba tsayawa, gonata tana ƙara bunƙasa. Dalili ɗaya ne, shine Ipcon Boxer Super Oil. Ga masu adaidaita sahu, ku dinga juye da Ipcon TriStar Lubricare domin samar da mafita ga keke na fefrin. Ga ɗan acaɓa, kabu-kabu ko ɗan goyin irina, da Ipcon Super Oil muke samarwa abin hawan mu kariya daga dukkan tangarɗa. Ku yi wa ƙananan motocin ku juye da Ipcon Super Oil 20W50 domin tafiya cikin salama da aminci. Doguwar tafiya da manyan motoci, babu fargaba ko ɗar da manyan injinan janareto na gida da Ipcon Ultimate HD 50 muke ba su mamaki. Ga manoman karkara da na birni, Ipcon Boxer Super Oil shine garanti ga injinan ban ruwanku. Dan Allah ki gama mun tun ɗazu ake abu ɗaya ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama. Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba. Ai ko zaki makara dan ana gama tafiyan mu zani. Ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi. Khadija, ani ba ni kunshi da zan yi. Saboda wancan karin kaushi ya sa min har zanin gado na sai da na yaga. Ga kyau, ga saurin bushewa. Yaya sunansa? Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini. Yaya sunansa? Yanzu mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki. Baiwar Allah ya sunan shi. Ayush Henna Fest shine jagaba a bangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira.
daga wataccen kamfanin RJA Hobi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da saukin kuɗi da saukin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDA. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya. Shekaru 3 bayan maganar auren Mustapha, kasuwanci na ya bunƙasa. Har na buɗe gidajen sayar da kayan alata a Kano da Kaduna da kuma Abuja. Na nemi yardan iyayena da na dawo Abuja da zama a babban reshen kasuwanci na. Na ɗebi ma'aikata da yawa, na mai da hankali kan kasuwanci na. Hajiya, abin mana kayan na miliyan 15. Amma Hajiya, kayan Italy ne fa. Kuma ki sake dubawa da kyau ki gani. Darajarsu ya fi miliyan 15. In kin duba ragin miliyan 1 ne fakatar muka nema. To ai ko kamfani bai samu riban miliyan 1 ba. Shi yasa suka zama fixed price saboda gudun irin cinikinmu na Najeriya. Amma ki je wani wajen ki duba ki gani. In kin samu da sauki da ya fi na nan sai ki siya a can. Hajiya ba inda zan je saboda kayanku na Bashir bin Bashir. An san shi da kyau, shi yasa dama ne kokarin neman sauƙin. To alhamdulillah, mun gode da irin wannan shaidan da aka mana. Amma dai za a kai mana kayan har gida ko? A nan Abuja ne? Eh Abuja ne. Za a kai muku. Mun gode za mu tura kuɗin insha allahu. To shikenan, idan kun aika, accountant din zai ɗauki nauyin komai da komai. To ba damuwa mun gode. Kasuwar ta karɓe ni sosai. Yadda a tsakanin wannan lokacin dukiyarmu ta ribanya kuma an tara kadarori da yawa. A Abuja na yi sababbin ƙawaye musamman 'yan kasuwa, amma babu wacce muka fi shakuwa da ita kamar Ummul Khairi. Bibi! Yeah. Baki da kirki. Na bude sabon branch a HAUSA24 shine kika ki zuwa? Na kawo sababbin collections na gold da diamonds kala-kala. Ko tsoron ke ji karki zo a ci kuɗinki? A'a, siyan gold ai ba asara bane, ajiya ne. Wallahi kuma gaskiyanki ne, ba kamar furnitures ba. Daga lokacin da ka siya ya zama second hand. Zo mu je, bismillah. Wai ina Bashar ne? Kin manta yana makaranta? Oh, a ina ma? Malaysia. Malaysia kuma? Ai ba girmansa ba ne. Ina laifin UK, US, Switzerland? Ga kasashen da duk wanda kaga yana karatu a wurin dan wani ne? Amma Malaysia ai kowa zai iya zuwa. Makarantar da yake babba ce, kuma suna kula da yara tamkar su suka haife su. Sannan ya haɗa biyu. Yana na Islamiyya kuma ga na boko. Sannan wannan makarantar da kika gani. Ni tarbiyyar ma ita ta ja hankali na kai shi wannan wajen. Amma kina da valid points. Akwai wani ɗan sister ta daga zuwa California idan kika gan shi kamar wani ɗan aljani. Ya zana jikin shi gaba ɗaya da tattoos.
To kin ga abin da nake faɗa? So irin makarantun nan suna da amfani ka riga kai yaranka. Da lokacin sallah yayi za a tashe su, sannan in sun yi wani abin da ba daidai ba ma akwai wanda zai dawo da su kan hanya. Bayan masu neman aure na tsakani da Allah, na sha cin karo da waɗanda ke man ganin kamar mutuniyar banza kawai saboda ina zaune a Abuja kuma ina harkar kasuwanci. Wasu ma har gani suke yi kamar kuɗin ta hanyar banza na samu. To, kaga wannan sabo ne. Sannan shi ma wannan shi ma sabo ne, ba jima da kawo shi ba. Sai wannan ma shi ma sabo ne. Me ya faru ne sai bin mu kuke ta yi duk inda muka yi? Ai aikinsu suke yi. Kuma dan ka ce ka fi so ni yanzu in nuna maka da kaina ne, amma da ba zan fito ba. To amma su dan ba mu lokaci mana. Akwai maganar da nake son yi da ke ta sirri. Ko ofis ɗinki za mu je? In dai ba maganan business ba ne, miya nan. Ok. To su dan ba mu minci bi mana. Ba mu waje. So nake yin investing a kamfaninki. To ai kenan maganan business ne. Not really. Don ba dole ne kuɗin da na zuba in fitar ba. Kuma ina so in zuba ne kaman 100 million. Ko da yake na san wanda ya buɗe miki wannan wajen ya fi ƙarfin wannan kuɗin. Wane ne ya buɗe mu wajen? To ya zan sani. Abu ɗaya da na sani dai, ba ke za ki buɗe kanki wannan wajen ba. Dole akwai wani masoyinki da ya miki wannan ƙoƙarin. Amma, don't worry, za mu yi mu'amalar mu cikin sirri. Kuma I can assure you, za ki amfana da ni sosai. Ina aiki na presidency. Kai da Allah dakata. Me kake nufi? Abu ajiya. Kamu mai da abun kaman wasan yara mana. Ya za ki ce baki fahimci abin da nake nufi ba? An fara fafutukar neman ikon samun tikitin takarar shugaban ƙasa a ADC. Gwamnatin tarayya ta dukufa a wajen inganta rundunar tsaro. Ana ci gaba da Allah wadai da harin da aka kai wa kasuwar Hausawa a Edo. Safarar mutane na ci gaba da bunƙasa a jihar Bauchi, cewar Nafti. Sakin 'yan bindiga 70 a jihar Katsina ya haifar da cece-kuce. Babban kuskure ne, cewar masana. Ana ci gaba da kai hare-hare. An nemi a hukunta likitoci da suka manta da almakashi a cikin wata mata da ta yi sanadiyyar mutuwarta. A watan Oktoban shekarar 2016 ne da jami'an DSS suka kai samame a gidajen wasu alƙalan kotun koli da ke ƙasar nan, yadda suka kama su bisa zargin cin hanci da rashawa. Wannan samaman da ya janyo tara da ƙura da kuma tafka muhawara a tsakanin wasu 'yan ƙasar a bisa yadda aka kai samamen da suke ganin ba a bi ƙa'ida ba. Bayan 'yan shekaru, batun ya sha ruwa rai ga dukkan alamu. Har yanzu irin wancan yamuncin na ci gaba da faruwa. Wannan na zuwa ne dai bayan wasu rahotanni da suka faɗa a kwanan nan guda 34. Daga cikin 62 da aka zaɓo sun gaza cin wani gwaji da aka yi musu na cancanta. Sai dai hukumar da ke sauya ido a kan lamuran ta shari'a ta ƙasa wato NJC ta ƙaryata waɗannan alƙaluman, wanda ta fayyace cewa an gudanar da yin wannan gwajin ne a hukumar kula da shari'a ta tarayya wato FJCS, wanda kuma har zuwa yanzu ba a cimma wata matsaya ta ƙarshe ba. Wannan ƙaryatarwar ta hukumar ba ta tabbatar da haƙiƙanin gaskiya akan wannan batun ba. Mu a nan, a namu ra'ayin,
Mu a nan a namu ra'ayin dai wannan adadin guda 34 ne ko kuma ƙasa da haka. Hakan na nuna cewa dai alƙalan da aka zaɓo ɗin domin yin gwajin akwai alamar tambaya akan batun na ƙimarsu. Kazalika bisa wani bincike da hukumomin EFCC da NVS suka gudanar a shekarar 2010 tare da tallafawar sashen da ke Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da ta'ammali da kayan maye wato UNODS, ya bankaɗo yadda ake zargin wasu alƙalan da hannu dumu-dumu a batun cin hanci da rashawa. Mutunci da kuma yarda da sashen shari'a na ƙasar nan dai ya fara zubewa ne tun a shekarar 2016 biyo bayan samamen da jami'an da DSS suka kai a gidajen wasu alƙalan ƙasar. Tun ma kafin wannan lokaci, akwai hujjoji da suka nuna cewa akwai matsaloli a ɓangaren shari'a na ƙasar nan, a domin kuwa bayan fitar da rahotannin bincike na hukumomin EFCC da kuma NVS da kuma UNODC, hukumar ta NJC ta ƙaƙaɓa sama da alƙalai 70 takunkumi saboda samun su da saɓa ƙa'idojin gudanar da aiki, ciki har da na cin hanci da rashawa, inda hakan ya janyo har aka kori wasu daga cikinsu, wasu aka yi musu ritayar dole, wasu kuma aka dakatar da su. Kundin tsarin mulkin ƙasar nan dai ya dogara ne kacokan a kan umarnin bin doka da oda, a yayin da 'yan ƙasar ke ganin alƙalai su ne maɗora na ƙarshe a gare su. A domin a bisa ƙa'ida ba a san su da nuna wani bambanci ba, amma idan aka samu akasin hakan, hakan ya nuna cewa 'yan ƙasa ba za su kuma sake yarda da su ba a fannin na shari'a ƙasar nan. Ƙasar nan dai ana jimawa ana zargin sa da harƙallar cin hanci da rashawa, musamman yadda ake sauya fari zuwa baƙi na haƙiƙancin gaskiya a wajen yanke hukunci a gaban kotu. Duk da dai cewa hukumar ta NJC ta haƙiƙanta cewa har zuwa yanzu ba ta ɗauki mataki a kan batun alƙalan ba na yi wa gwajin na ƙima ba, amma dai hakan ya nuna cewa ƙimar ta alƙalan na ci gaba da zama abin shakku, a domin wannan abin matuƙar damuwa na ne a ce har izuwa yanzu yawancin adadin waɗannan alƙalan sun kasa tsallake siraɗin na gwaji, musamman domin su zama manyan alƙalai na farko. A ra'ayinmu akwai matuƙar buƙatar a yi garan bawul a ɓangaren shari'a na ƙasar, kuma dole a gyara tsarin ɗaukar alƙalai akwai a ƙasar, musamman duba da irin ƙarfin iko da ake bai wa alƙalan ƙasar na gudanar da ayyuka, domin a tabbatar da cewa ana bin ƙa'ida da kuma tabbatar da ƙima. Kazalika ya kama akai-akai a rinƙa binciken yadda alƙalan ke gudanar da aikinsu. Na biyu, dole ne a tsara bin ƙa'ida na aikin tare da kuma ƙarfafa shi, kuma dole ne ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa wato NBA ta rinƙa yin aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomi, a domin a rinƙa sauya ido da kuma kaɓawa duk wani lauya da ya saɓa ƙa'idar aikin. Na uku, dole ne a kare ƙimar yadda ake tantance waɗanda za a naɗa a matsayin alƙalai, tare da kuma jin ra'ayoyi na 'yan ƙasa, a domin gujewa naɗa bara gurbin alƙali musamman wanda aka taɓa samun wani ƙorafi daga gun al'umma a kansa ko kuma wasu zarge-zarge. Akwai kuma buƙatar a samar da wadataccen ilimi a ɓangaren na shari'a, tare da kuma samar da horo a kan sanin makamar aiki. A ƙarshe, dole ne su ma lauyoyi su rinƙa kallon kansu a matsayin wasu masu kishin ƙasa, da kawai ba wai kawai gudanar da aiki a domin kuɗaɗen da za su samu ba. Sakin 'yan bindiga mutum 70 a jihar Katsina ya haifar da cece-kuce. Batun wata wasiƙar sirri da gwamnatin jihar Katsina ta rubuta
babban jojin jihar Katsina inda take neman a saki wasu 'yan bindiga mutum 70 na ci gaba da ɗaukar mabambantan ma'anoni. Wasiƙar dai na cewa sakin 'yan bindigar na daga cikin tsarin yarjejeniyar da aka yi da ɓarayin daji a lokacin zaman sulhu da aka yi da wasu al'ummomi a ƙananan hukumomi da suka daɗe suna fuskantar hare-hare na 'yan bindiga. A mafi ɗaukar hankali game da wannan batu shine har gobe gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Raɗa na cewa babu ruwanta da batun sulhu da ɓarayin daji. Zuwa yanzu dai shirye-shirye sun yi nisa na sakin manyan 'yan ta'adda a matsayin cika alƙawari da al'umma ta ɗauka a lokacin zaman sulhu da ɓarayin daji. Bayan ɓullar wannan wasiƙa, gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙarin haske game da wannan takarda wanda kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Honorable Nasiru Mu'azu Dan Musa ya tabbatar da wannan zargi da ake yi wa gwamnatin na sakin ɓarayin daji a asirce. Ganin cewa gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da wannan batu da ake ta cece-kuce, masana harkokin tsaro suna gani wannan batu idan ya tabbata shine abu mafi girman kuskure da za a iya wa a harkar tsaro a jihar ta Katsina. Daga cikin abubuwan da suka fi ɗaga hankali game da kalaman kwamishinan tsaro na jihar Katsina sun haɗa da yadda ya kauce wa tambayar da aka yi masa cewa ina da tabbacin cewa za a saki ɓarayin dajin a asirce. Wannan tambaya dai ba ta samu amsa kyakkyawa ba ga Honorable Nasiru Mu'azu Dan Musa ba, inda ya bayyana cewa babu inda ba a yi musayar bursuna ba idan an gama yaƙi, inda ya ba da misali da Boko Haram da Al-Qaida da kuma ISIS da dai cewa duk an yi matsayar mutane da su. Ba sabon abu ba ne idan an yi haka. Abin da ya kamata a duba shine irin wannan mutanen da su 'yan bindigar suka sako a bayan ƙulla yarjejeniyar, inda yanzu ake lissafin fiye da mutum 1000 sun shaƙi iskar 'yanci, inji kwamishinan. Kazalika Honorable Nasiru Mu'azu Dan Musa ya bugi gaba da cewa an tambayi waɗanda aka yi sulhun da su da ɓarayin dajin inda suka samu zaman lafiya, inda idan ba su samu zaman lafiya ba maganar da ake ɗaurawa a kan sikeli ana yi musu hukunci da ita a halin yanzu. Honorable Nasiru Mu'azu Dan Musa dai shine na gaba-gaba a gwamnatin Malam Dikko Raɗa na masu cewa babu ranar da za su yi sulhu da 'yan bindiga, amma duk ranar da ɗan bindiga ya ji wuta ya kawo kansa ya ajiye makamai to za su karɓe sa hannu bibbiyu. Maganar kai hare-hare har gobe ba a fasa ba a ƙananan hukumomin da aka ce an ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga, inda ya zama kullum sai an kai hari an sace jama'a da kuma dukiyoyinsu ko kuma an kashe. Haka kuma ake bin abin kullum da kullum. A ɓangaren masana kuwa babu wanda ya goyi bayan wannan al'amari, illa ma dai suna cewa lallai ba a yi shawara da hukumomin tsaro ba kafin yanke wannan ɗanyen hukunci na sakin 'yan bindigar. Suna masu cewa shi kanshi zaman lafiya da kuma sulhu wata yaudara ce da gwamnatin jihar Katsina ta ɓullo da ita bayan ta gama babatun cewa babu sulhu a tsakaninsu da ɓarayin dajin. Amma abin da ya bayyana yanzu shine abin kunya mafi girma da wata gwamnati a jihar Katsina ta taɓa yi. Mutane irin su Dr. Bashir Kurfi ba su yi mamakin wannan mataki ba, a saboda cewarsa gwamnatin ba ta al'umma take yi ba, abin da kawai ta sanya a gaba shine abin da za ta samu shi ya fi damunta, ba halin da al'umma ke ciki ba. Ya kuma ƙara da cewa babu wani sulhu da aka yi illa kawai an shirya wani wasan kwaikwayo a domin a yi wa al'umma rufa-rufa. Amma a cewarsa inda aka ce an yi sulhu ɗin, ɓarayin daji sun kai hari a wajen biki inda suka sace mutane sannan suka raunata amarya a Katsina. Yanzu dai wannan batu da duniya ta sanya wa ido na neman shiga halin rashin tabbas na aiwatar da abin da gwamnatin jihar Katsina ta kira a matsayin ta shirya shi a ƙarƙashin ƙasa, amma abin ya tunzura a halin yanzu. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sun jefa wasu tambayoyi akan gwamnatin jihar Katsina, musamman akan kwamishiniyar shari'a Honorable Fadila Bichi, inda suka ce doka ta ba ta ƙarfin ikon sakin 'yan bindigar, amma wasu dalilai
da ba a bayyana ba sun hana yin hakan. Kwamishiniyar Shari'ar dai ta ƙi cewa komai a kan yin hakan da manema labarai suka tambaye ta. Rahotanni sun tabbatar da cewa fiye da wata biyu aka aike wa jami'an gidan gyaran hali na jihar Katsina da sunayen waɗanda ake son a sake su domin a tabbatar da wuraren da suke a domin shirye-shiryen sakinsu ta ƙarƙashin ƙasa. Wani ma'aikacin gidan gyaran hali da ya ce mu sa kai sunansa ya yi mamakin yadda wannan magana ta ɓulla, saboda a cewarsa ba ƙaramin kashedi aka yi musu ba game da batun, kuma tuni sun kammala aikinsu, umarni suke jira na sakin ɓarayin dajin kawai. Yanzu dai wannan shiri na ɓoye da ya fito fili na ci gaba da nuna shakku akan wannan gwamnati na iƙirarin da take yi na cewa kare rayuka da dukiyoyin al'umma na daga cikin abubuwan da ta sa a gaba. Haka kuma ta yi faɗuwarta a wajen zubewar mutuncin da ake gani nata, musamman da gwamna Malam Dikko Umar Radda ya ce babu shi ba sulhu da ɓarayin daji. Sannan har gobe al'umma na tambaya ina makomar iyalan dakarun Dikko Radda fiye da mutum 100 da 'yan bindigan suka halaka. A yanzu kuwa za a sake wasu da aka kama ana shirin yanke musu hukunci. Sannan za a yi da makamai da ke hannun 'yan ta'adda wanda a wajen zaman sulhu ba a karɓe su ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato ICPC ta gurfanar da Ahmadu Sule, daraktan kamfanin TMDK Terminal Limited a gaban kotu akan zargin sama da faɗi da kuɗi har naira biliyan 31. An rawaito cewa Sule na da alaƙa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai. Ana tuhumarsa akan laifuka guda 5 da suka shafi satar kuɗi da kuma riƙe kuɗaɗen da ake zargi na zamba ne wanda ya saɓa dokar kuɗi ta shekarar 2022. ICPC ta ce Sule ya mallaki sama da naira biliyan 311 da aka tura ta asusun bankuna kamar Fidelity Bank da kuma Stanbic IBTC da Providence Bank. An rawaito cewa kuɗaɗen sun fito ne daga kamfanin irin su INT Towers Nigeria Limited da kuma IHS Nigeria Limited da IHS Towers da kuma Bowas Commodities Limited domin samar da kayayyakin mai. Hukumar ta ce Sule ya kamata ya san cewa kuɗaɗen haram ne. Har ila yau an zarge shi da kamfanin TMDK Terminal Limited da riƙe harajin biliyoyin kuɗaɗe. Kotun ta ɗage shari'ar zuwa ranar 15 ga watan Janairu a domin sauraron roƙon bayar da belin Sule. Shari'ar ta jawo hankalin jama'a saboda alaƙar kamfanin TMDK Terminal Nigeria Limited da ke da ita da iyalan El-Rufai. Wani dangi a Kano ya zargi asibitin Abubakar Imam Urology da sakaci a bayan mutuwar wata matar aure a dangin mai suna Aishatu Umar, wacce ake zargin ta sha fama da matsanancin ciwon ciki na tsawon watanni a bayan tiyatar da aka yi mata, inda aka bar mata almakashi a cikin cikinta. Wani ɗan uwanta Abubakar Muhammad ya bayyana hakan ne a wani rubutu da yi a shafukan sada zumunta, inda ya ɗora hoton marigayiyar da kuma hoton na'urar haske da aka ɗauka, wanda ya nuna almakashin da ake zargi an manta da shi ne a jikin matar a bayan tiyatar. Muhammad ya ce Aishatu ta rasu ne da misalin karfe 1 na dare a ranar Litinin bayan ta sha fama da ciwon da ya daɗe yana damunta tun bayan tiyatar da aka yi mata a asibitin a watan Satumbar shekarar 2025. A cewarsa, matar, wacce 'yar uwar matarsa ce, ta kamu ne da rashin lafiya a Kano, inda kuma aka kai ta cibiyar kula da cututtuka
da suka shafi mafitsara don yi mata tiyata. Ya yi ikirarin cewa jim kaɗan bayan tiyatar, Aishatu Umar ta fara jin matsanancin ciwon ciki inda ta riƙa komawa asibiti akai-akai. A bayan tiyatar tata ta sha fama da matsanancin ciwon ciki, duk da cewa dai a lokacin ba ta koma asibiti na maganin rage raɗaɗi kawai suke bata ba, in ji Muhammad. Muhammad ya kuma ƙara da cewa kwana 2 kacal kafin mutuwarta aka gudanar da gwaje-gwajen lafiya wanda ya kai ga ɗaukar hoton na'urar haske wanda ya nuna cewa an bar almakashi a cikin cikinta a lokacin tiyatarta a watan Satumba. Ya ce an fara shirye-shiryen yin tiyatar gyara, amma Aishatu ta mutu a ranar Litinin 12 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki, shekarar 2026, kafin a yi mata tiyatar. Bayan zarge-zargen, hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta ba da umarni a gudanar da cikakken bincike a kan lamarin. A gudanar da jami'ar watsa labarai na asibitin, Samira Suleiman ta sanya wa hannu, ta bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta umarci a gudanar da bincike na musamman akan wannan lamari da kuma dakatar da wasu ma'aikata guda 3 da suka gudanar da aikin nan take, ta kuma miƙa ta'aziyya. Komawa makarantu, iyaye sun shawarci gwamnati akan tsaron ɗalibai da malamai. Yayin da ake buɗe makarantu a faɗin ƙasar nan, ƙungiyar iyaye da malamai na Najeriya wato PTA ta roƙi gwamnatocin Najeriya da jihohi da su tabbatar da tsaron ɗalibai da malamai. Shugaban PTA na ƙasa Ɗanjuma Haruna, wanda ya yi magana da jaridar Leadership jiya, ya bayyana cewa wajibi ne a ba da tsaron ɗalibai da malamai muhimmanci a kowane lokaci. Haruna ya kuma jaddada cewa dole ne dai makarantu su kasance da isassun kayan aiki kamar ajujuwa, ɗakunan gwaje-gwaje, wuraren koyon sana'o'i da ɗakunan kwamfuta domin samar da muhalli mai muhimmanci da dacewa ga ɗalibai da ma'aikata. Ya kuma bayyana cewa PTA na aiki tare da hukumomin makarantu a matakai daban-daban, daga jiha har ma dai zuwa ƙasa baki ɗaya, domin tabbatar da cewa dukkan makarantun sun shirya buɗewa, musamman ta fuskar tsaro da shirye-shiryen ilimi. Yana tunatar da irin haɗarin da shan wuya da aka yi a baya a ƙarƙashin shirin Safe School. Haruna ya ce ƙungiyar ta yi aiki tare da jami'an tsaro, shugabannin al'umma da matasa a wajen wayar da kan ɗalibai yadda za su kare kansu a lokacin gaggawa. Ya kuma jaddada cewa waɗannan matakai na nufin kare rayuka ne, ba don tsoratarwa ba. Saboda shugaban PTA ya kuma bayyana cewa ya gana da ministan tsaro domin ƙarfafa tsaro a makarantu na yini da ma dai na kwana, tare da sake jaddada shawarwarin mayar da makarantu masu rauni a ƙauyuka zuwa birane inda kulawar tsaro ta fi ƙarfi. Haruna ya kuma roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kasance mai saurin ɗaukar mataki a wajen kare ɗalibai da malamai. Haka kuma ya shawarci gwamnatin jihohi da su yi amfani da kuɗaɗen tsaro a cikin gaskiya, tare da ba wa tsaron tsakanin makarantu da al'ummominsu. Gwamnatin jihar Kebbi ta maida wa ƙungiyar kare haƙƙin musulmi wato Murit martani akan zargin da ta yi akan kuɗaɗen da gwamnatin jihar ta biya don samun kujerun aikin hajji ga al'ummarta, da kuɗaɗen ya kai naira biliyan 10, inda ta bayyana cewa rance ne na gajeren lokaci da ta biya wa maniyyata aikin hajji. A baya ko kuma in ba ke a dinga tuno ne. Ni zan kalli
kin kashe 3000 da safe kina da nuna wani miliyan 400 wannan ka yare aiki babu babu to sai da maka yake. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Ahmad ya kuma bayyana matsayin gwamnati a lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin Kebbi. Ya kuma bayyana cewa Naira biliyan 10 da gwamnatin jihar ta sanya a asusun hukumar jin daɗin alhazai don samun kujerar aikin hajji ba na al'umma na wucin gadi ba ne, ba tallafi ba. In za su zo ne ba su su kalli da ɗinta sai su kalli da jikin mita. Mita yanzu akwai kashi a ciki. Suka gani shi kenan suna bari sai zuwa cira da zama kan. Wanda aka biya gaba ɗaya a cikin kwanaki 11. Wannan mataki a cewarsa ya samu nasarar samar da kujerun aikin hajji guda 3,629 da aka biya cikakken kuɗaɗe ga maniyyatan jihar, inda yanzu hakan hukumar jin daɗin alhazai ta sanya jihar Kebbi a cikin jihohi farko da za a fara jigilarsu zuwa ƙasar Saudiya a don gudanar da aikin hajjin shekarar 2026 a ranar 2 ga watan Mayu na wannan shekarar. Haka kuma kwamishinan ya kuma ƙara da cewa don daƙile wannan lamari da kuma hana mahajjata da suka cancanta rasa damar zuwa aikin hajji, gwamnatin jihar ta amince da ba da wani rance na gajeren lokaci a cikin makonni 2, inji Ahmad. An kuma mutunta yarjejeniyar gaba ɗaya a domin an biya duka Naira biliyan 10 a ranar 16 ga watan Disambar shekarar 2025 a kwanaki 11 kacal da shiga tsakanin hukumar jin daɗin alhazai da kuma maniyyatan jihar bisa ga wa'adin da hukuma ta shata na biyan cikon kuɗaɗe na kujerun aikin hajji na bana. Akan haka ne dai gwamnatin jihar ta sanya Naira biliyan 10, inji kwamishinan. Har ila yau ya ce lamarin dai ya samo asali ne daga wa'adi na hukumar alhazai ta Najeriya ta sanya a ranar 5 ga watan Disambar shekarar 2025 a yayin da kimanin mahajjata mutum 1,300 ke fuskantar rasa kujerun aikin hajji saboda rashin kammala biyan sauran kuɗaɗensu. Bisa ga hakan ne dai gwamnati ta yi aiki da hangen nesa a wajen sanya Naira biliyan 10 na wani gajeren lokaci, inda ta fahimci yanayin tattalin arzikin al'ummarta waɗanda yawancinsu manoma ne da kuma 'yan kasuwa. Gwamnati ta yi aiki tare da amincewa da ƙarfin alhazai na iya biyan cikin gaggawa, kuma wannan amincewar ta dace, inji shi. Bugu da ƙari, kwamishinan ya kuma bayyana cewa gwamnatin Gwamna Nasir Idris ta ci gaba da jajircewa a dukkan fannonin ci gaba, inda ya bayyana cewa an zuba jari sosai a fannin kiwo lafiya, ciki har da gina asibitoci da dai ɗaukar ƙarin ma'aikatan kiwo na lafiya. A cikin shekaru 2 da rabi, gwamnati ta kuma cika kusan kashi 90 a cikin 100 na alƙawuran yaƙin neman zaɓe a sassa daban-daban na jihar da ta ɗauka a matsayin alƙawari, inji Ahmad. Kwamishinan ya sake nanatawa cewa babu wani jinkiri, babu kasala, kuma babu asarar kuɗaɗen jama'a da aka yi wa jihar ta Kebbi. Gwamnatin Kebbi ta ci gaba da jajircewa a wajen tabbatar da gaskiya, kuma a shirye take a don yin aiki tare da za a samar da dukkan bayanan da suka dace don gano cikakkun bayanai akan kuɗaɗen da gwamnatin jihar ta sanya don samar da kujerun aikin hajji na shekarar 2026. Gwamnatin tarayya ta dukufa a wajen gina ingantattun rundunar tsaro. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya jaddada aniyar gwamnatin tarayya na gina ingantattun rundunar soji cike da ƙwararru da kuma juriya domin kare martabar Najeriya da kuma tallafawa ci gaban ƙasa. Musa ya kuma bayyana hakan ne a ranar Litinin a wajen buɗe taron manema labarai na ƙarawa juna sani na ƙasa, wanda aka shirya a domin tunawa da ranar sojin ƙasar na shekarar 2026 a Abuja. Ya ce ma'aikatar tsaro a ƙarƙashin gwamnatin mai ci tana ba da fifiko a
kan jin daɗin sojoji da inganta horar da su da kuma inganta koyarwa da kuma faɗaɗa samar da tsaro na cikin gida domin tabbatar da ɗorewar tsaro na tsawon lokaci. A cewar tasa ta ci gaba da tsare-tsare da dokoki suna farfaɗowa. Masana'antar tsaro na cikin gida da kuma ƙarfafa gwiwar kamfanoni masu zaman kansu, samar da ayyuka na yi da zurfafa abubuwan a cikin gida tare da rage dogaro ga masu samar da kayayyaki na ƙasashen waje. Musan ya ko bayyana cewa Najeriya na amfani da waɗannan suka samu ƙwarewa a cikin gida tare kuma ƙarfafa ƙirƙire-ƙirƙire ta fuskar tsaro da kuma samar da ƙwarewa. Ya kuma ƙara da cewa dandali na tsaro da aka samar a cikin gida a yanzu ya nuna yadda cibiyar masana'antu na tsaron Najeriya ke daɗa ƙarfi da kuma irin gudunmawar da take bayarwa a wajen samar da tsaro da kuma bunƙasa tattalin arzikin yankin. Game da ayyukan, ministan ya kuma bayyana cewa ingantacciyar hanyar horar da sojoji na musamman da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa har ila yau. Musa ya jaddada cewa tsaro wani nauyi ne da ya rataya a wuyansa, inda ya kira ga al'umma da sarakunan gargajiya da malaman addini da na ƙananan hukumomi da su ba da goyon baya ga ƙoƙarin da ake yi na daƙile ayyukan ta'addanci. Haka zalika ya buƙaci mahalarta taron da su samar da shawarwari masu amfani domin ƙara ƙarfafa gine-gine na tsaron Najeriya da kuma haɗin kan ƙasa. Ministan ya yaba wa shugabannin tsaron soji bisa jajircewa, inda ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa sojoji suna da azama da kuma ƙarfin da za su iya karya lagon maƙiya Najeriya. Najeriya babbar ƙasa ce, sannan da haɗin kai da juriya za mu iya shawo kan ƙalubalen da muke fuskanta da kuma samar da makoma mai inganci, inji shi. Ministan ya kuma jinjina wa jaruman da suka mutu a wajen kare ƙasa tare da yaba wa ma'aikatan da suka yi aiki bisa jajircewa da kuma ƙwarewa. Ana ci gaba da Allah wadai da harin da aka kai wa kasuwar Hausawa a Edo. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa wato CNG ta yi Allah wadai da harin da aka kai wa 'yan kasuwar Hausawa a Ekpoma da ke gundumar Edo ta Tsakiya, inda ta bayyana lamarin a matsayin wani abin da bai dace ba da zai iya ta'azzara a rikicin ƙabilanci inda ba a gaggauta magance su ba. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Litinin ta hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Jamilu Aliyu Caranci, ta bayyana rashin jin daɗinta a kan rahotannin da ke cewa wasu matasa sun fatattaki 'yan kasuwar Hausawa daga kasuwar dabbobi tare da yanka akuyoyinsu guda biyu a bayan kashe wani matashin yankin da wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane suka yi. A cewar CNG, an gaya wa 'yan kasuwar Hausawa na tserewa daga kasuwar cikin fargaba suna barin dabbobinsu, a yayin da wasu mazauna yankin suka ci gaba da yin ɓarna ta hanyar kashe dabbobin da aka bari. Yayin da take nuna baƙin ciki da ɓacin rai da ke tattare da kisan gilla da aka yi wa matasan yankin, ƙungiyar ta jaddada cewa ba za a amince da kai wa 'yan kasuwar da ba su ji ba su gani ba, waɗanda hakan ya zama babban rashin adalci. Caranci ya kuma ƙara da cewa ayyukan da wasu mutane da suka ɗauki doka a hannunsu ba na da bambanci ba ne kawai illa dai na lalata tsarin al'amuransu. An kuma tilasta wa 'yan kasuwarmu tserewa don tsira da rayukansu, sun bar dukiyoyinsu an ci gaba da yi musu ɓarna. Gamayyar ƙungiyoyin ta yi gargaɗin cewa barin irin wannan lamari ba tare da la'akari da shi ba
zai iya haɗar da tashin hankali a tsakanin al'umma da kuma lalata dangantaka da ke tsakanin al'ummomi da suka yi zaman lafiya a tsawon lokaci. Ƙungiyar ta CNG ta yi kira ga gwamnatin jihar Edo da ta ɗauki matakin gaggawa don kare rayuka da dukiyoyin ɗaukacin mazauna yankin ba tare da la'akari da ƙabila ko kuma yare ko kuma ƙungiya ba. Za ta ɗora wa gwamnatin jihar alhakin tabbatar da tsaron al'umma Hausawa Edo ta tsakiya a sauran sassan jihar. Al'ummar Hausawa kamar dai kowace ƙabila a Najeriya sun cancanci zaman lafiya da tsaro, in ji Ciranci. Ba za mu ƙara sanya ido ana kai wa mutanenmu hari da kuma ware su a wuraren da suke zama a matsayin 'yan tsiraru ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin kowa ya murna da shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maulidi ma'anarsa tuna haihuwar wani shugaba, wani gwarzo, wani babba da ya kawo wani taimako a cikin ɗan adam gaba ɗaya ta kowace hanya, hanyar ilimi, hanyar ci gaba, hanyar tattalin arziki da dai sauransu, har ya kuma koma zuwa ga Allah. Ɗan adam suka yi amfani da wannan abu da ya kawo kuma suka amfana, to yana da cikin gode masa, yana daga cikin abin da zai sa waɗanda za su zo daga baya su yi koyi da shi, a riƙa tunawa da shi, ana faɗar waɗannan abubuwa da niyya. Haka kuma maulidi yana iya ɗaukar tuna wata rana da aka sami wani alheri a ƙasa ko kuma a gari ko kuma a yanki. Misali, ranar samun 'yancin kai. Masana a Najeriya muna yin maulidi duk ranar 1 ga watan Oktoba saboda tunawa da ranar samun 'yancin kanmu, a domin tunawa da gwarazan da suka yi gwagwarmaya na samo mana wannan 'yanci, a domin mu fahimci menene ma 'yancin kai, don mu san ya za a yi mu kawo ci gaba ga ƙasarmu, mu san ya za a yi mu riƙe ƙasarmu da kyau ba tare da sakaci ba. Wani misali kuma, idan an taɓa samun wani tashin hankali ko kuma rashin zaman lafiya, Allah ya kiyaye, sai kuma daga baya aka samu yin sulhu, to wannan ranar sulhun ma za a iya kiyaye ta, a riƙa tunawa da ita. Sun nemi Alƙur'ani ya faɗa mana cewa Bani Isra'ila sun nemi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya nema daga Ubangijinsu cewa a saukar musu da abinci daga sama, a yi musu faɗa akan cewa me ya kai ku neman wannan, kuma kuna shakkar Allah ne? Sai suka ce a'a, ba haka ba ne, kawai muna so mu gane gaskiyar ne. Sai dai Annabi Isa ya roƙi Allah ya ce, Allah, ga abin da mutanen nan suka faɗa, ni dai na yi imani. Sai al'ummar Annabi Isa ɗin suka ce masa, muna so mu riƙi wannan rana da abincin zai sauka ta zama idan lil awwali wal akhirina wa ayatuna minka. Ma'ana, za mu riƙe ta ranar wani taro babba, idi babba. Annabi Isa ya gaya ma Ubangiji, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to zan saukar da shi, kuma na yadda su riƙi wannan rana a ranar idi, amma duk wanda ya yi butulci a bayan haka zan azabtar da shi azabar da ban yi ma wani irinta ba. To in dai saukar abinci ta kai matsayin a riƙa tunawa, Rasula na da alaƙa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai. Ana tuhumarsa a kan laifuka guda 5 da suka shafi satar kuɗi da kuma riƙe kuɗaɗen da ake zargi na zamba ne, wanda ya saɓa dokar kuɗi ta shekarar 2022. ICPC ta ce Sule ya mallaki sama da naira biliyan 311 da aka tura ta asusun bankuna kamar Fidelity Bank da kuma Stanbic
IBTC da Providence Bank. An rawaito cewa kuɗaɗen sun fito ne daga kamfanin irin su INT Towers Nigeria Limited da kuma IHS Nigeria Limited da IHS Towers da kuma Bowas Commodities Limited domin samar da kayayyakin mai. Hukumar ta ce Sule ya kamata ya san cewa kuɗaɗen haram ne. Har ila yau an zarge shi da kamfanin TMDK Terminal Limited da riƙe harajin biliyoyin kuɗaɗe. Kotun ta ɗage shari'ar zuwa ranar 15 ga watan Janairu a domin sauraron roƙon bayar da belin Sule. Shari'ar ta jawo hankalin jama'a saboda alaƙar kamfanin TMDK Terminal Nigeria Limited da ke da ita da iyalan 'yan Rufa'i. Wani dangi a Kano ya zargi asibitin Abubakar Imam Urology da sakaci a bayan mutuwar wata matar aure a dangin mai suna Aishatu Umar, wacce ake zargin ta sha fama da matsanancin ciwon ciki na tsawon watanni a bayan tiyatar da aka yi mata, inda aka bar mata almakashi a cikin cikinta. Wani ɗan uwanta, Abubakar Muhammad, ya bayyana hakan ne a wani rubutu da yi a shafukan sada zumunta, inda ya ɗora hoton marigayiyar da kuma hoton na'urar haske da aka ɗauka, wanda ya nuna almakashin da ake zargi an manta da shi ne a jikin matar a bayan tiyatar. Muhammad ya ce Aishatu ta rasu ne da misalin karfe 1 na dare a ranar Litinin bayan ta sha fama da ciwon da ya daɗe yana damunta tun bayan tiyatar da aka yi mata a asibitin a watan Satumbar shekarar 2025. A cewarsa, matar, wacce 'yar uwar matarsa ce, ta kamu ne da rashin lafiya a Kano, inda kuma aka kai ta cibiyar kula da cututtuka da suka shafi mafitsara don yi mata tiyata. Ya yi ikirarin cewa jim kaɗan bayan tiyatar, Aishatu Umar ta fara jin matsanancin ciwon ciki, inda ta riƙa komawa asibiti akai-akai. A bayan tiyatar tata, ta sha fama da matsanancin ciwon ciki, duk da cewa dai a lokacin ba ta koma asibiti na maganin rage raɗaɗi kawai suke bata ba, in ji Muhammad. Da ranar sojin ƙasar na shekarar 2026 a Abuja, ya ce ma'aikatar tsaro a ƙarƙashin gwamnatin mai ci tana ba da fifiko a kan jin daɗin sojoji da inganta horar da su da kuma inganta koyarwa da kuma faɗaɗa samar da tsaro na cikin gida domin tabbatar da ɗorewar tsaro na tsawon lokaci. A cewar tasa, ta ci gaba da tsare-tsare da dokoki suna farfaɗowa masana'antar tsaro na cikin gida da kuma ƙarfafa gwiwar kamfanoni masu zaman kansu, samar da ayyuka na yi da zurfafa abubuwan a cikin gida tare da rage dogaro ga masu samar da kayayyaki na ƙasashen waje. Musan ya ko bayyana cewa Najeriya na amfani da waɗannan suka samu ƙwarewa a cikin gida tare kuma ƙarfafa ƙirƙire-ƙirƙire ta fuskar tsaro da kuma samar da ƙwarewa. Ya kuma ƙara da cewa dandali na tsaro da aka samar a cikin gida a yanzu ya nuna yadda cibiyar masana'antu na tsaron Najeriya ke daɗa ƙarfi da kuma irin gudunmawar da take bayarwa a wajen samar da tsaro da kuma bunƙasa tattalin arzikin yankin. Game da ayyukan, ministan ya kuma bayyana cewa ingantacciyar hanyar horar da sojoji na musamman